Ga ɗan fim, ho ga ɗan fim, gundera yake a garinsu, annoba ake ta kiransa, ho ga ɗan fim, kuje ku. Ina wuni oga? Ina gajiya? Muni kalau? Ya daman oga na zo an san wannan wakan ne oga Umar UK. Maza wakan na sa ma cire maka ita, mun kasa wannan wakan nama ne don alfarma. Oga dama ai na san kana da alfarma, duk faɗin zurar din nan babu wanda ya kai ka alfarma in dai ta wajen cire waƙoƙi ne. Oga Umar UK na gode. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara alfarma. In dai an waka ne dukkan su manyan wakan sun san kai ne oga nan kan bala'i. Allah shige mana gaba. To shikenan oga Umar UK. Sai ana kai kan kaje sai gobe sai Shikenan nagode oga Umar UK. Nagode oga Umar UK. Sai mun yi waya oga Umar UK. Annoba ake ta kiransa, ho ga ɗan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da wani. Ya gari ya ayyuka. Alhamdulillah. Ya kowa da kowa. Alhamdulillah. Yauwa dama tambaya nake dan Allah nan ne wajen Umar UK. Ni ne nan. Au kai ne Umar UK din? Ni ne Umar UK. A gaskiya na ji daɗi. To dama waka ce nake so na fitar da ita. Sai na je Zurat, na je ko ina. Amma sai na da wani bawan Allah. Yace ne mazan da garzayo nan wajen Umar UK da ke Karkasara. Na'am. Zan samu Umar UK. Ashe kai ne Umar UK? Insha Allah da an wanka na tafi. Alhamdulillah. To dama waka ce nake so na yi. To. Yawwa. To ai ni daman tunda aka ce min da zo wajen Umar UK. Na'am. Aka ce min je na zo Karkasara na ce Umar UK studio din Umar UK. To za a kawo ni. Na'am. Nan ne. A tunda kai ne Umar UK. Komai ya zo cikin sauki. Komai ya zo karshe insha Allah. Da bukatan ka ta biya Allah. Waka za ta bayyana. Wakan ka za ta bayyana Allah da kuma ya ta dauka ku. Allah ubangiji ya sa. Wakan ka sai ta dauka ku. Insha Allah. Da kai za mu yi wakan da kokwa. To bari in turo ma kilo. Okay, kilo. Annoba ake ta kiransa, ho ga. Yaro ya kace mai kwakwalwar kifi, kai ta dora yaro akan kiɗa ɗan iska su lalle sun yi waka matsiyata. Malam ya haka kai da kai zami boy sun. A magana da naje kana naji kaman ba za mu shirya ba. Kuma oga Umar UK ya ce bari ya turo min yaron sa. Ba kai ne tilo ba? Ni ne tilo. To, UK tilo. Sunan ya kusa zuwa ɗaya mako kwa. Malam daga wani ƙauye kake? daga Katakori. Daga tunanin magarin kake yi. Kuma ɗan garin ne kai? Ɗan garin ne haifaffen garin. A'a, da matsala. To yanzu ni dai na zo ne waka ne a wannan wuri. To ina rubutacce takardar. Wakar? Eh. To aini dama sai an rubuta ake yi. Eh? Eh. A ba sai an rubuta ba tunda mu ka san bayan ka ne. Mu yayan ka ne ranka ta kan mu da mi maka waƙan ma mu dora maka tafi da ita. Malam kana kiɗa? Eh? Kana kiɗa? Haƙuwar kiɗa ina yi inda an biya ni. Kawo kuɗi. To ai yanzu kuɗin ma idan na yi waƙan na koma gida sai in yi ma taransu. Yawwa kace. Zan yi waƙar ne yanzu. Eh. Idan ya so na koma gida sai ne ma taransu fa. Su kuɗin. Su kuɗin zan ma taransu fa. Daga bisani. Yawwa daga baya ba. Kuma waƙan ma sai na ji za ta ɗaukaka ko ba ta ɗaukaka ba. In ba za ta ɗaukaka ko ba za a biya ba. Ban ce ba. A'a. Zancen ka hanya Ni yake. ban gaya maka haka ba. To kwanda da Allah Ubangiji ya sa Umar UK ya duba zuciya ta haɗa ni da kai ni ne daidai da kai ni ne mai cin ubanka miƙe tsaye. Eh. Miƙe. Yawwa malam. Banda tohiyar basira irin taka. Da bulkumi ne kai. Kuɗin sai mun maka aikin. Sai ka turo ta Akawun number. ita account number ɗin da Hausa ya take da suna. Akawun numbers? Account numbers. Account numbers. Saboda ga ɗan tsohon gurin nan.